chemical reaction. Mun kawo ma'anar chemical reaction, sannan kuma mun bada misalin chemical reaction, sannan mun kawo rabe-rabe na chemical reaction, wanda a cikin rabe-rabensa muka ce akwai combination reaction, akwai decomposition reaction. To na uku da za mu ɗora a kai shi ake kira suna displacement. Displacement reaction. To a cikin darasin da ya gabata mun yi muku bayani akan misalin chemical reaction. To yau za mu tashi wato displacement reaction, wanda muka ce shi displacement reaction ya sha bamban da na farko, wato combination kenan ko kuma ce decomposition. Shi ma chemical reaction ne, amma akwai abubuwan da suka bambanta shi da wayancan guda biyu farko. To amma a taƙaice kafin mu je ga bayani akan displacement reaction, bari na fara baku wani misali ko kuma da ke faruwa a chemistry. A chemistry akwai wani abu da ana kiransa da suna electrochemical series. Electrochemical series. Shi ne electrochemical series din malaman chemistry suna kiransa da suna activity series. To abin da ke faruwa waɗannan shi ne, kamar yadda muka faɗa a baya muka ce chemistry ya fi mai da hankali akan bayanin origin of matter, inda muka ce ita kuma asalin matter ta fara daga element, inda muka ce su kuma elements daban-daban ubangiji ya halice su kala-kala ne, sannan kuma ubangiji ya dinga haifar da chemical reaction, suna haɗuwa suna samar da wasu abubuwa na daban. To waɗannan element ɗin a cikinsu wasu gas ne, wasu liquid ne, wasu su solid ne. Sannan a cikin solid ɗin kuma ko liquid ɗin akwai da za su kasance metal ne. Idan ka ce metal wato an nufin ƙarfe kenan. To da haka a cikin wannan element ɗin sai aka waro da suke metal aka ba su suna wato activity series ko kuma electrochemical series. To da haka ni ma nan a takaice bari na kawo mana misalan activity series da electrochemical series din. Bari ne mana table kamar haka guda uku, za mu jero su. Na farko nan akwai potassium, yana cikin electrochemical series ko kuma activity series. Sannan akwai sodium, akwai lithium, akwai magnesium,